Ɗauka mana ita. Tambaya kake yi? Oh, he da waƙan da suka rubuta. Waƙan da ne aka. Ba su suka yi ba. Tsohuwar waka ce fa. Waƙa da ta kai shekara kusan 100. Wani hatsarewa take ba. Wallahi ta iya. ‘Ya'yan mutane kawai, sun kawo ‘ya'yan mutane kawai a lemai sun biya su, a biya su wani zama su. Sa ba da ganin ta. Yau balgan nan idan suka ta amma mu dinga ɗauko hotuna da su, sun kai kansu yawa su wasu ne. Ne ma da yake dan sokowa na irin ta yake yi. To rike ma ba. Yadda suka yi kenan. Yadda suka yi kenan. Kula kai da garas ba na bala. Ma haka suka yi. Ko ya uba ka duba da matan. Allah a samar da Allah. An yi wani ba waka fim din wannan ba ne? Wannan na suwa na irin na daɗin nan ne. Yo, aha ba. Na dama ya gaji. Kaga di kasa dengan hakan tu. Kalau tu sini. Wah, kawan ada buat yang mungkin tua kan? Kau apa? Macam muda mungkin dokan. Wallahi ba su da hakan.